matar aboki, matar aboki, matar aboki. Wata rayuwa ce mai duhu a cikinta, wata damuwa ce ta sanyo an ɗimauta. Matar aboki ta sanya damuwa, matar aboki ta sanya ɗimuwa. Matar aboki ta haifar da fitina, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Zahir Spices Time wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani kamshi da nake ji mai daɗi? Amma ba a kawo abincin ba fa kenan. Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙarshen ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa, bari ma a kawo abincin. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincin ki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku. Idan ka shirya, wallahi ni ma na shirya. Ka fito malam ka buɗe min gida in kwashe kayana, ko kuma na rantse da girman Allah in tara maka mutane a cikin gidan nan, wallahi in tozarta ka. Hello? Hello? Lallai ma mutumin nan ni zai kashe wa waya? Na rantse da girman Allah yau sai ka gane na fi karshen mutunci. Ina so ka sani, duk da ka riga ka sake ni, har yanzu ina da damar da zan iya shigowa cikin gidan nan kuma na ɗauki kayana na fita cikin aminci ba tare da ka tozarta ni ba. Ai dama ni ban tozarta ki ba, ke kika tozarta kanki. Kuma gida ne idan kin ga dama ki shiga ki ɗebo kanki ki kama gabanki. A da mun zan fita daga cikin gidan. Ina ma gidan yake da kake wani ikirarin gida, ina ma gidan yake. Har wani daɗin zama na ji a cikin gidan da har zan yi marmarin ƙara dawowa cikin gidan nan. Oho dai, ko me zaki faɗa sai dai ki faɗa. Ai kina da bakin da zaki iya furta duk abin da kike so, saboda bakin ki ne ba bakina ba. Amma dai ki sani, wannan rashin tarbiyyar taki har abada ba za ki daina yin ta ba, saboda na saba jinta. Mara tarbiyya kace? Da ina da hancin da ya fi haka da na ƙara ranka da guda. To ai bari in gaya maka ba a taɓa yin mara kunya guda ɗaya, sai dai ka saka min jayi wallahi, sai dai ka ce marasa tarbiyya. Kubra, wannan karan fa idan kika ce zaki min wannan hargagin naki, wallahi zan yi ƙasa-ƙasa da ke. Dan nan gidana ne, ba gidanki ba, kuma na rabu da ki. Ni za ka saba mawa? Ka daɗe bai kai ba, kai duk abin da kake jin za ka iya, ni ina daidai da shi wallahi. Haka kika ce? Na faɗa haka na ce. Ai ko zan yi ɗin. Idan har na irga uku baki ɗau jakan nan ta kin fita daga cikin gidan nan ba, to ranki zai mummunan ɓaci. Tahir,
Dan girman Allah idan ka tashi ka lissafa 1000 ka daɗe ba kai kamsin ɗin 1000 ba. Kai ka isa kai min abin da Allah bai min ba, waye kai da Tahir me ma jiya tai ballanta na yau. Kuma na rantse da girman Allah ba a haifi mahallukin da ya isa ya fitar da ni daga cikin gidan nan ba, har sai na ga ƙarshen cika bakinka da ƙarshen rashin mutuncinka da koranka. Ai ko zaki gani, in dai wannan ne zaki gani. Babu abin da zan gani sai alkhairi, bakin kafar a kaina wallahi. To dama ne ban miki baki ba, amma dai na sani abin da ka shuka shi zaka girba, dan ba zai ki shuka gero kuma ki je kina noman gyada ba. Zan tafi, amma ka tabbatar zan dawo cikin gidan nan wallahi. Gida ina, ai ke da gidan nan har abada ba ke ba dawowa. Ke riga kin tafi, mun gama zaman aure ni da ke baran gami. To ai bari ka ji Tahir, baka isa ka bambare ne daga cikin rayuwarka ba, saboda zan dawo kuma kar ka taba tunanin wai idan na dawo zamantakewa a wani ya zan yi da kai. Ko daya zan ci gaba da bin ka da sharri ne har sai na ga dukawar ka kasa, ba zan taba rabuwa da kai ba har sai na ga gazawar ka. Wane ke Allah ya fiki wallahi, sai dai ba saba wallahi. Maukaciyar banza maukaciyar rufi. Soyayya aidan Allah, tarbiyya a yau jimilla, kar da ki samu soyi kwalla domin faɗuwar zuciya. To, Furace, lalle na zama ɗan gata kenan. Ba da ban ka in yi barin zance ba. Da na ce na fi kowace mace dace a duniyar nan. Gaskiya ka. Amma ina ganin da kin bari na fara yin magana. Sai nake ganin kaman a wannan duniyar da muke ciki na fi kowanne namiji dacen mata. Ni ce na fi dacen miji. To shikenan. Ba zan iya taki ba. Amma ki fara sanar da ni hujjojin ki tukuna. Sannan ne yadda kake. Kana bani lokacinka. Sabanin wasu matan idan suna bada labarin aurensu sai su ce mazajensu ba sa ba su lokacinsu. Bayan haka kuma kana ɗauke duk wani nauyi da ya rataya a kanka. Kai har ma wanda bai rataya a kanka ba. Kana saukewa. Kana kula da mahaifiyata tamkar mahaifiyarka. Kauna kenan. Mahaifiyarki ai mahaifiyata ce. To ina ga dan na kula da ta ai ba wani abu ne ko? Shi yasa na daɗa maka suna da ɗan aljanna. Masoyina ya fi na kowa. Gaskiya ne. To ina godiya. Kin san wani abu? Wannan ta yi min daɗi sosai. Allah. Wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gashi ni dai na ɗigo kayana. Sun da zuwa. To bari in taso in zo in raka ki in nuna miki ɗakin da zaki zauna ko? Ba Salma, ai kar raba kauna, ba sai kin taso ba da dai kin nuna min ina ne ɗakin ni sai in je in kai nawa kaya. Ki shiga ɗakin nan kusa da kicin akwai kofa nan ne ɗakin ki. Sannu ku fa da hutawa. Ayyo Allah. Ƙauna, me ya faru na ga yanayinka ya canza? No, babu komai. Kawai dai na ɗan ji na ɗan gaji ne ina so in shiga ɗan matar ruwa. Ke ma ina ga zai fi kyau ki je ki saurari bakoki ko? Anya, na ga yanayin ƙauna ya canza. Sai na je na ji me faru. Allah mamanta. Allah mamanta. Shata an yi waƙa. Idu. Hajiya. Sannu da fitowa. Yawa sannu. Na ji an buɗe gate. Ban ga shigowan Alhaji wajena ba, bangaren can ma na ga baya ciki. Kuma ga mota an aji. Ina yayi? Ƙwarai kuwa shi ne ya dawo ai yanzu na buɗe masa gate
kawai dai da ya fakin sai ce min yana zuwa. Kuma mota kawai ya shigo ya ajiye? Mota kawai ya ajiye bai shiga ciki ba sai ce min da yana da ɗan uzuri. Bai ce komai ba kuma? Ba abin da ya ce. Kawai ya shiga ya ajiye mota. To Hajiya ko abu bayansa ne? A'a. To. Lafiya. To, Allah dai ya sa lafiya. Amma fa akwai matsala a gidan nan. Da duk kin zo neman Alhaji, kisa an dishi har masallaci. Kuma yanzu ma yamma tilis ki fito kina baki gan shi ba. Allah ta kaita. Kuɗi a kashe sai ta hanya mai kyau. Aiki na samu kuɗi na. Ƙauna, dama na san cikin damuwa kake. Ka faɗa min me ke damunka? Ko ni ne maka wani laifin? Na gaya miki babu abin da yake damu. To waye ya maka laifi? Yanzu nan fa muke zaune cikin walwala da farin ciki. Ka faɗa min me ya faru? Wallahi kana ne ke dan ciwo. Subhanallah. Amma shine baka faɗa min ba na kira maka likita ya duba ka? Zauna kenan. Ciwon ka ne za a kira wa likita. Mana shi ma ya babban lalura ce. Ƙauna, ka faɗa min abin da za ka faɗa min, wallahi duk hankalina ya tashi. Kin gane? Ina so don Allah ki bani aron hankalinki, ki saurare ni da kyau za mu yi magana da ki. Ina sauraron ka. Na ce kina ga kaman zuwan ku da gidan nan anya ku ba zai haifar mana da matsala ba zuwa nan gaba? Matsala? Ba matsalar da zai haifar mana saboda mu taimako muka yi. Kuma kai ka umarce ni da duk wanda yake buƙatar taimako in taimaka masa in dai har bai fi ƙarfi na ba. Wannan haka ne. To Allah ba mu ladan. Amin summa amin. Yanzu ya kan naka. Wallahi da sauki ma. Kawai dai ina ga zan shiga na watsa ruwa na zo na kwanta na huta a san zan samu sauki. Tun shi kenan a fito lafiya. Ruwan zafin na a kunne ki ko? Eh. Zahir spices type wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani ƙamshi da nake ji mai daɗi? Amma ba a kawo abincin ba fa kenan. Oke, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙanshin ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Kwarai kuwa, bari ma a kawo abincin. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincin ki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku. Bismillahirrahmanirrahim. Ke? Me kike nufi da ɗauko ruwan da bamu san daga ina ya fito ba ki zo ki watsa mana a gida? Har da wani bismillah munafarci kaman kin ga wata shedaniya? Ke wasila gurin ki muka zo. Haba Isa, baka ganin ina tare da bako. Wai me haɗin ki da waɗannan mutanen? Ni ko nake haɗi da ita saboda gidan da suke ciki ma a ƙarƙashin iko na yake. Kuma ga nan wata bada kalace
wadda ba za ka iya kashe wutar ba. Farar leda sabon salo. Idan kika gama abinci ki zuba min a cikin babban filas. Da yawa za ki zuba min ba kaɗan ba saboda zan yi ba. Sai dai ki jira ran da Alhaji ya sama miki yar aiki ko ya ka miki kuku. Su za ki gaya wannan sakon. Sadiya ni kike gaya haka? Ko ba komai ina gaba da ki saboda na girme ki a cikin. Ke ba kowa bace ba kishiya ce. Kishiya kuma ba wata ababa ce ba. Wallahi zuciyata ne ma take ta buga. Farar leda sabon salo. Yaushe soyayya ta dawo haka a wajenki? Ban gane ba. Dama na taba daina son ka. Ai ba ma daina sona ba. Har rayuwa ta kin taba daina. Kai, ruwa magana nake maka ka zubo mana. Ya isa ya isa. Farar leda sabon salo. Me kika shiga me kika je a cikin bangare na? Kai maka shara mai cikin dufa to lalle za mu tashi a tuta babu. Wai kai wani irin kidahumi ne kai? Da me ka karya ne kai yau? To kun ga ku dakata. In rigima ce ta taho ni nan zan kare ku. Abin ne ma ya samu matar farke ta haifi jan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zancen banza zancen gobe. A'a, kamayya. Dama din ne aka zo da shi na naira miliyan 5 akan duk wanda ya nemo wannan yarinyar. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar fara janyo wannan abin. Ko bakin da ya haɗiya to ko zai amai. Kamfanin Intishar Multimedia bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2025 da muka yi ban kwana da ita sun sake dawo a shekarar 2026 da wani shiri na barkwanci wanda suka saba kamo. Farar leda sabon salo. Gaskiya kishiyar ki bata da imani. Tabbas bani da imani kuma bani da tausayi. To bari ki ji. Idan baki dau kafafuwan ki kika bar gidan nan ba sai na miki dan gura uban duka. Dan halakka fasa. Fankan ba ta kilishi ba in gaya miki ba abinda zaki iya dauka a jikina. Bari ma hajiya ya haka. Ke yaya zaki shigo min hakki da ki kama mun fada da mata? Ai diki da ke hajiya a cikin gidan nan. Gwara ki dauko mutane ki ta duka. Wannan karan ya zo da sabon salo barkwanci, rikici, turka da kuma neman suna. Farar leda sabon salo. Za a je a kai tsoho asibiti ne. Kenan kana nufin ka san ma me yake faruwa? To wallahi ka sani. Duk abin da ya samu mahaifina wallahi sai na gurfanar da kai a gaban alƙali. Mashirin shirin Umar Butkon wanda ya bada umarni Rabi Zakin. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel mai suna The King Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Laraba. Farar leda sabon salo. Sanda dawa. Ka dawo kenan. Tun ɗazu nake ta jiran ka na kasa bacci. In yi miki me? Ya ka fita sallan asuba baka dawo ba. Sai da rana ta ɗaga. Ka dawo ma kana sauri ka tafi abinci baka ci ba na kadin kumallo. Kuma na ji ƙarar mota an shigo an ajiye mota na fita ban ganka ba aka ce motar kawai ka ajiye ka fita. Jaya na san a gajiye kake. Je falo ka ci abinci ko sai ka yi wanka. Kin san ƙarfe nawa yanzu? 12 saura ko? Kuma a wannan daren kike so na ci abinci yanzu. In kwanta ciki na ya kumbura ya fashi ba kundi da miki in samu matsala. A shekaru na yanzu in kuma har nace zan bi ka'ida yaushe abincin da na ci yanzu ya narke sannan na kwanta bacci kenan na dawo karfe 12 so ke kuma zan har sai nan da karfe 3 ko karfe 4 dare sannan sake kuma na bacci. Me amfani ci abincin yanzu? Yayi ka kwanta da yunwa ne ko ti da bread sai ka ci to. Aka ce da ke ci abinci. Na ci abinci a koshe na dawo dam nake. Haba yaya. Safe na dafa baka ci ba. Na dare ma na dafa kuma ba za ka ci ba ko da kaɗan ne. Ko da 2 spoons ne ka yi. Me amfanin yin magana da ke? Kina dai wanda zaki yi magana da su amma ni kin daina samun hirata. Ko ku lokaci na cikin wannan gidan ba abin da zamu tattauna da ke. Na gama aiki na gaji yanzu na da buƙatar in shiga in je in kwanta. Da haka kar ki bata min lokaci. Yawwa assalamu alaikum sai da safe. Kubura. Salma.
Ya na ganki kuma kin zauna kina cin ragowa. Au. Wallahi kin ga na dan fara jin yunwa ne. To kuma kawai sai na riga na gafara. Kuma kin san a duniya Allah ya saka min ƙaunar fara. Musamman ma wannan farar da na sha. Sai na ji duk duniya kamar ban taɓa shan fura mai ɗanɗanon wannan da garbi. Me ya kwanki je kicin ki ɗebo abinci ki ci? Shine zaki zauna kina cin ragowar mu? Haba Salma, idan ban da abinci ya za in shiga kicin in dai ba karambani ba? Babu komai. Ai ba wani abu bane ba. Gidan nan komai ya zama naki. An riga an zama ɗaya. Salma, komai fa kika ce? Idan fa kika ce komai kina nufin komai? Eh mana. Ina tunanin mun riga mun zama ɗaya gaba ɗaya. Na gode sosai. Ubangiji Allah ya saka miki da mafificin alkhairi kuma Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakaninki da Ahmad. Amin summa amin. Yanzu sai ki tashi ki je ki ɗebo abinci ki ci. Ni zan koma wajen ƙauna saboda ba shi da lafiya. Me kuma ya samu Ahmad din? Wallahi ciwon kai yake yi amma da sauki. Yanzu ma likita zan kira ya duba sa. Oho. Amma ciwon kan za a kira mawa likita? Eh mana, shi ma ai lalura ne ko? Oh. To, gaskiya ko? Ahmad mai sa'a ne da ya samu mace ta gari kamar ki. Lallai Ahmad yana shan gata. A'a, me abin shan gata a ciki? Bacin shi ma yace ne zai yi fiye da haka. Gaskiya ne. To shikenan, idan kin shiga, da Allah ki ce ina yi mishi sani. Zai ji insha Allah. Saboda haka ki je yanzu ki je ki nemo abinci ki ci. Nagode sosai. Allah sarki Salma. Wato ita har yanzu bata san wane ne da namiji ba. Shi yasa take wannan rawar gaba a kan shi. Ahmad ke. Zuciyar masoyin ki dai kin ji. Duniyar aure tana da daɗi kin ji. Kika ce yau kan naje wajen aiki Misa? Saboda jiya ka yi ciwon kai, ya kamata a ce ka zauna ka huta. Kauna kenan wallahi baki da dama. Ai na riga da na warke. To idan haka ne abin da za a yi yanzu shirya za ki yi ni ma na shirya mu zai gidan Tahir mu ba shi haƙuri game da labarinsa da iyalansa ko? Gaskiya dai hakan ya kamata. Bai kamata a bar su ci gaba da zama a haka ba gaskiya. Ina godiya sosai ta yadda ke kula da ni kuma kike amincewa da duk wani abin da na zo da shi. Hakan ne ke bani damar gudanar da abubuwana a gida da kuma kasuwa da ma wajen aiki idan na je. To yanzu dai ba wannan ba, ka tashi mu je mu shirya mu tafi. To haka ma yayi. Amma ba ki zaki zaɓa mun kayan da na sa kuma ni gaskiya ina ga ƙananan kaya nake son sa. An gama. Mu je. Allah ya miki albarka. Amin summa. Kuma Allah ya bar mu tare. Amin ya. Mu je. Matar aboki. Ido! Ai, na ji kira ne bagatatan na zata ko akwai damuwa ne. Rana da kai baka rabuwa da shi daidaita. Ajiya lafiya dai? Lafiya ba lafiya ba shi yasa ma na zo wajenka. Na ce ba, Alhaji tun da ya fita sallar asuba har yanzu bai dawo gashi har rana ta fara fitowa. Ikon Allah, bai dawo ba? Bai dawo ba. Kada kake kofa baka gan shi ba? Ai, na san a ka'ida tun da yana da mukulli bayan an yi sallah ni na dan kwanta haka ina dan matsewa. To na yi zaton ai ya dawo. Kuma ga motocin daga suna ne. To Allah ya sa lafiya. To ko baya zan bi da in duba. Ka duba masallacin ko bacci ya dauke shi yana lazimi ko yaya. To zai iya yiwa. Bari in duba to. To ka duba masallacin. Allah ya sa dai lafiya. Yawwa. Hello, ƙauna. Na'am, da fatan dai ka je ofis lafiya. To alhamdulillah. Na ji daɗi sosai. Dan Allah ka kula min da kanka.
ka bari kowa ta ganka ka kuma ci abinci a kan lokaci. Ta, bye ni ma ina son ka. Wato Salma, na fahimci har yanzu ba ki fahimci wane ne ɗan namiji ba. Ban gane me kike nufi ba. Bara na zauna na yi miki bayani akan wane ne ɗan namiji. Zahir Spices Time? Wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu bakin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani kamshi da nake ji mai daɗi? Amma ba a kawo abincin ba fa kenan. Oki, wai dama ba ni kaɗai na ji ƙanshin ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Kwarai kuwa, bari ma a kawo abincin. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincin ki yayi ƙamshi mai daɗi kuma yayi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku. Wata rayuwa ce mai duhu a cikinta, wata damuwa ce ta sanyo an ɗimauta. Matar aboki ta sanya damuwa, matar aboki ta sanya ɗimuwa, matar aboki ta haifar da fitina a matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki, matar aboki. Idanuwa sun makance, kunnuwa na ga sun kurumce, baki ya ga zabbatance, wurin ki matar aboki. Soyayya aidan Allah, tarbiyya a yau jimilla, kar da ki samu soyi kwalla domin faduwar zuciya. Matar aboki